To fa da dumi-duminta hukumar EFCC a Najeriya hukumar mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta ayyana Sadiya Faruk a matsayin wanted a matsayin wacce ake nema ruwa a jallo a faɗin Najeriya. Su fa ƙa'ida manyan ministocin Najeriya ne muddin suka sauka in dai har ba a bincike su ba. In dai aka bincike su to sai an same su da wata babbar almundahana. Kamar yadda an zargi an yanke wa ministan lantarki tsohon ministan lantarki wutan Najeriya hukuncin shekara 75 a gidan yari. Kamar yadda ita ma yanzu wannan Sadiya Umar Faruk ɗin ake neman ta. Ita fa ministan jin ƙai ce ta Najeriya, amma ana zarginta da karkatar da kuɗaɗen gwamnati da dai wasu abubuwa da tuhume-tuhumen da ake yi mata. Wannan dalilin ne yasa ake neman ta ruwa a jalla aka bayyana ta a matsayin wanted. Domin a halin yanzu hukumar EFCC watakila ma ko kamo ta kai ka miƙa mata ita ta kyauta za ta iya maka, domin irin yadda take neman Sadiya Umar Faruk ruwa a jallo, domin an bayyana ta a matsayin wanted. A hakan fa wai ita tsohuwar ministan jin ƙai ce a Najeriya. Su fa in dai ka yi minista a Najeriya muddin aka bincike ka ɗaiɗaiku ne daga cikinsu in an bincike su za a wanye lafiya, amma muddin aka bincike ka to tabbas sai an same ka da wani babban laifi. Duka neman da ake yi mata ne ya fito ne cikin wata sanarwa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa